Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube. Sunana Aminu Siraju kamar yadda kuka sani. Kuskuren da mutane ke samu wajen yin KYC level 2 zan muku bayanin yadda za ku gyara shi wannan kuskuren KYC naku ya zamana cewa ya wuce direct. Akwai mutanen da har yanzu KYC ɗinsu bai wuce ba. Da farko nan gurin idan ka yi amfani da katin ɗan ƙasa ne za ka ɗau national ID card, sannan idan ya kasance katin zaɓe ka yi amfani da shi za ka yi amfani da national ID card. Idan direban licence ne ga shi nan za ka ɗauka, idan kuma international passport ne ga shi nan, amma mafi yawanci katin ɗan ƙasa ne mutane ke ainihin amfani da shi. Sai ku dawo daga nan ƙasa, a lokacin da za ka yi KYC na farko, KYC wanda ake yi ka biya kuɗi a yi ma ko kuma a yi ma ɗin dai wanda dai ake yi ɗin nan, ya ka sa sunan, give name. In sunanka ne ka fara sawa ga shi, in sunanka haɗe da na mahaifi ne ka sa, sai ka sa sunan mahaifi kamar haka a gaba. Idan ya kasance kuma akwai wani family name da aka sa ma lokacin da za a yi ma KYC, sai ka zo ka sa shi a nan gurin misali. Sai ka ƙyale in suna uku ne da family name da sunanka sai ka sa a nan. Sai date of birth, yanda ake sa date of birth ɗin ba kowa ya san yanda ake date of birth ba. Misali idan ya kasance date of birth ɗinka shekarar a ce 1999 ko 19 wani abu, to daga nan sama ga inda za ka taɓa nan. Wasu sai ka ga suna ta yin haka, su ta yin haka, su ta yin haka har sai sun zo shekarar da suke. To wannan zai baka wahala ƙwarai, sai ka taɓa kawai haka za ka yi. Sai ka nemo shekarar haihuwarka misali ga ta nan na sa misali, to watan nawa ne aka haife ka misali, sai ka nemo in January ne, in May ne ga shi, in June ne ga shi, in July ne ga shi. Sai ka ce July misali, July 7 misali, kun gani na riga da na zaɓa. Sai nan document ID, idan voters card ne akwai BIN number da za ka sa, idan kuma katin ɗan ƙasa ne NIN number za ka sa. Sai nan gurin ga waɗanda suke samun matsalar kyamara, kada ku yi amfani da use camera, sai ku yi amfani da choose file. Sai ku ɗauko gaban ID card naka ya kasance ka yi cropping na wannan ID card ɗin naka, babu wani shadow ba komi. Sai nan back ID card shi ma za ka sa shi kamar yadda ka sa na farko. Sai live selfie ɗinka, hoto wanda za ka ɗauka live selfie ga nan za ka ɗauka upload, shi ma za ka sa shi a gurin. Sai kuma short liveness a video, in dai ya kasance ba su baka short liveness ba, to KYC ɗinka ba zai ma yi ba, pending zai tsaya har sai ka ga wannan captcha ɗin ta fito sannan ka samu damar yin KYC. In dai ka ga ba su baka wajen captcha ɗin nan ba, to kada ma ka yi KYC ɗin dan ba zai ba, wannan kenan. Amma idan suka baka wajen captcha ɗin nan to zai yi. Wannan kuskuren mutane ba su san da shi ba. Idan ya kasance babu live captcha to ba zai ba, in ya kasance akwai to za ka iya ansa direct ba tare da wani abu ba. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo, na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.